Salamu alaikum Aisha Amarya. Shin da aure shine adam musulmi. Har idan kuma hambar ya je ne ne. In cuci abin nema na ku za ku sani. Yanzu soyayya ce ake da zaune. Sha ku sha jita ce salon kiɗa. Za ku sha addu'a lafiya ku zauna. So da daɗi Aisha son hakira. Thank you.
Aisha san mahaciya Amarya. Aisha san mahaciya Amarya. Mace sarauta ce ta mata. Alƙibba ce ta mata. Muhammad ba mun gaida ke. Muhammad ba mun gaida ke. Ango mijin Amarya. Baban bauci jarimi. Baban bauci jarimi. Ga angon Aisha. Ga jigon Aisha. Masoyin Aisha. Ga dangi ga ƴan uwa. Baban ango gaida kai. Alhaji Ali Garzo. Nace Alhaji Ali Musa. Baban angon mu ne. Mai ba mu abi shi ne. Babban oga gani na. Namiji zaki na fama. Baban ango gaida kai. Ya Allah ya taimaka ma. Ya Allah ya agaza ma. Allahu ya kare girma Hajiya Alawiyatu Aliyu uwar angon mace Mamanmu kina da girma Mamanmu kina da kima Hajiya Alawiyatu.